rabin raina. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya sai na wuni. Lafiya ya aiki. Shi na mutum ne kuma. Wallahi tuntuni ina ta kiranta ba ta yi fikin din calling nawa ba ban san me yasa ba. Ba ta daga wayanka ba? Ba ta daga ba. Amma kuma shi ne baka shiga ba, ai gidan babanka bane. Haka ne, amma ka san yana da kyau idan ka zo ka kira din kafin ina zuwa. Kalisa, zo nan. Bari ka zo, ta zuwa. Ya gani. Ba ki ga kiransa ba ne? Dakata. Waye wannan? Shine wanda ke cewa zai zo? Shiga gida. Rudani soyayya. Ina mai maka gargadi da kada ka sake zuwa kofar gidan nan da sunan wajen wannan yarinya, domin kaga wannan shine mijinta, shine wanda zai aure ta. Amma alƙawarin cewar ba zan sake zuwa kofar gidan nan ba. Amma tunda dai hakan ta kasance, na zo na ga haka ta faru, zan tafi yau dai kan, amma ba zan ce ma cewar ba lalle ba zan dawo. Kada wannan abin ya dame ka, ka yi haƙuri. Ka san sharrin zuciya na mata. Ka yi haƙuri. Za mu san da za mu. Ba komai yaya, na gode. Sai an jima. Sarik, ina mai baka shawara ka rabu da yaren nan Kalisa. In ba so kake ka daura maka kanka wani ba. Abokina ba zan rabu da ita ba har sai buri na ya cika, ko da ba zan aure ta. Ni ka ga wannan maganar naka ma ba mai karbuwa bane, mu tashi mu bar majalisan nan kawai sai an jima. Yawwa Kalisa, ina mai gargaɗin ki, sannan ina mai miki kashedi daga yau sai yau. Kada idan na ƙara ganin ki da Hanif ko kuma na ji labarin an ganki da shi, so hukunci da na ɗauka sai na ji ko na gani. Kin ji abin da na ga miki? So don haka ni yanzu zan fita. Yau dama ina son mu haɗu ne amma ba a gidanmu ba. Ok, so kin san wani abu? Tunda dai yanzu haɗuwanmu da ke a gidan zai zama wahala. Ki zo kawai mu haɗu a... Ba ni waye? Yawwa, kina ji? Kayan ya haɗu dole na je neman sa'adu. Hello? Hello? Hukuncin farko na fara ɗauka a kan kike. So aka yin duk rudani masoya biyu gashi sun shiga duk rudani a tsakanin juna sakwai kauna mai tsanani.
ka san gane juna sanadin soyayya. Rudani, rudani, rudani soyayya. Yar kama ban tsoro wallahi. Allah ko baba. Allah ko. Kai ya hakuri baba kawai abun ne wallahi komai ta kulle wallahi. Gaskiya baba masu kudin garin nan wallahi ba su da mutunci wallahi. Wai ga mutum wai ya wuce kawai wai sai dai daga maka hannu a mota. Ba ma a tsaya kawai daga hannu zai ma hon kawai. To wannan ina da wannan za ta kai mun baba ka duba da Allah gani fa. Lalle gwa. Kai yanzu ma ka sani kenan. Ba wai sai yanzu na sani ba na da sanin hakan ke. Amma dai abun ne yanzu kawai daga ci karfi na wallahi dole mu fito magana. Aha kamanta lokaci ne fa. Muna kai matakin nan mu ma kwana nawa ne zamu kai matakin nan? To ba damuwa ubangiji da Allah kai mu kawai amma Allah ya muna cikin wani ne hali wallahi. Kudin nan mu ni na riga na san ma dan yi kudin nan. Wallahi baba ka zama kawai na san dan yi kudin nan. Ya da Allah dan yi mun 50 nan man da Allah samu ko gare da dan sha ko ba ka bane sai ka san. To ai baba in fada ma ni karan kaina nan na fi ka jinyin wannan ba ga gane. Kawai dai ina dan iya ne kawai saboda wayannan ne take dan dauke mun wani kewa amma ba wai wani jin dadin rayuwar nan ne ma nake ba mun fada ma. To ya kai kai waya ne muku ka sai waya ne? Awa aboki na gaida ka san mu kuma. Nan na sha kwana ne wani ya ka gane a ce an buga tsaye kenan. A'a ba fa tsiya ne ba. Ni dai kawai dan ka gane dai kawai dan abun nan ne dai kawai da aka saba kar da ya ce ba yi ba. An buga ɗaya kawai zaka ce mun kawai to kawai inda abun nan ne kawai ka dan mun wani abu dai kawai samu ne sha gari. Amma dai kai ka tsarka ka san layin nan duk kana ganin masu kuɗi ne a layin. Amma dai wannan din sai mu wannan ko ba ka. To in na sai da wannan kuma ya kenan kake ga tunani ta abun. Za mu zauna ciki ba wannan ne? To ya ka iya. Ban majalisa aka yi ne? Allah ya To kuma ba ga sai akwai daga hannu ban majalisa. Mun ka wuce. ban gan ku bane in na sa pick up din nan ba ana gani sosai ne. Allah ban majalisa ka samu fa. Dan yi mana naira 50 man da Allah ko da kwaki ne mu je mu da. Wai ku dan Allah yaushe za ku canza rayuwa ne na Allah. Shikenan ku sai dai ku zo ku zauna. Ban gane ba ban majalisa ban gane yaushe za mu canza rayuwa. Mana kowa ya canza ku ya kamata ku canza wannan rayuwar da kuka dauka ba mai fici ba mai bullewa bace sai dai ku zauna a baku 50 100 ba easy bane wannan wallahi. Abawan majalisa wata irin sana'a ne ka san dai irin yan kananun sana'an dai duk ba za su iya rage mu ba ka gane mu dai da mun fi son dai mu ga mu ka gane a irin kujeran nan muna dan juyawa ga wata AC tana bugan gefe na da gefe na shine dai kai ma ka riga ka san irin sana'an da zan yi ragewa kenan amma ka ce wannan sana'a lalle ka dauko da laba ga mu ni nan ka gani na da 3,000 na fara harka amma yanzu ya kake gani na abawan majalisa ko kudin fiye wata wannan dai kai mun kai kawai yanzu dai ba ma haka ba dan mana 50 kawai ka gane mu je mu sha gari ni da abokina wannan da ya kamata ba fita bane 50 100 da ake ba ku wannan duk ba iri bane amma dai dar ne ai bari mu muku dai blessing ka gane ai ga 200 dai ku rage zafi oh ban majalisa shi Kalisa. Na zo ne na baka haƙuri akan abin da aka yi maka a gidanmu. Wallahi ba wai na shirya hakan ba ne ba. Kalisat, na san cewar ba ki shirya hakan ba. Kwata-kwata. Kuma ban tabbatar wa kaina cewar ina son ki tsakani da Allah a cikin zuciyata ba sai yanzu. Don haka ki kwantar da hankalinki. Na san kana so na Anif, amma duk da hakan za ka yi haƙuri don na yanke wa kaina hukuncin barin duniya. San kai, Aba Kalisat, ke fa ba jahila wace ba, domin kin karanta kuma kin sani. Idan baki manta ba a cikin suratul Nisa'i, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wala taqatulu anfusakum, kada ku kashe kanku da kanku. Inna Allaha lalle ubangiji kana bikum rahima. Mai rahama ne a gare ku Aba Kalisat, ina mai baki shawara kuma ina mai umarninki kada ki aikata wannan kwata-kwata, aiki ne na jahili kuma Allah ya ce
dukkanin wanda ya kashe da kansa da kansa domin kuma sa wutar jahannama. Kuma kin san da wannan ayoyin amma ke neman ki kauce su kwata-kwata Khalisat. Wannan aikin bai yi kama da ke ba. Lalle ka tunatar da ni da abin da na mance. Kada ki dake aikata wannan aiki. Ina mai umarta ki. Shikenan. Ba damuwa. Insha Allah zan kiyaye. Yanzu ina zaki je? Gidan ƙawata zan je kawai sai zuciyata ta yi noman aikana nan. Allah sauki. Kaman kin san ni kaina ba abun da nake kalla wanda ya wuce hotunanki. Mu je raka ke gidan ƙawata ki. Rudanin soyayya na shiga, dole na shirya shi so ba ai da kara. Soyayyar gaskiya ita na riga, ga shikin wani sata masoyiya. Wayo daji sani da zuwa. Na ji farin cikin dawowar ka wallahi. Allah sarki. Damu wallahi ni gidan nan na gaji da zamani kadai. Kin kaji da zama Kalisa? Wallahi daji. To sannun ku ya gida? Sanda zuwa daji. Yawwa sannu. Ya hanya. Kalisa yan mata. Ya gida? Lafiya lau. To ku ci gaba da hakuri kun san dai yanayin yanda aikin nawa yake ba halin dauke kunci zan tafi da ku gaba daya kuma ga makaranta ana yi. Ko to kin gani shine amma Kalisa ya kamata a ce kin fito da wanda zaki aura ko? Na daji na fito da shi. An samu? Haka saka Kalisa ko irin kunyan nan ma babu an samu ma kike cewa. Kalisa yar dadi kenan. Wayan kuwa dadi ta samu. Ina wani kwanaki wani kira da na yi maka a waya nake gaya maka wani Sadiq wanda take soyayya da shi. Okay, wanda take gaya min kwanaki a wayan nan. Wannan Sadiq din da shi ne suke soyayya. To, haka ne. Kaga daji. Ni dai Kin ga Khalisat. Rudanin